Kar ka manta kafin a fara wannan bidiyon in baka yi mana subscribe ba don Allah ka danna mana subscribe da alamar sanarwa. Assalamu alaikum yayan uwana, da fatan muna nan lafiya. Wani bayani ne nake so na yi wanda duk wanda ya saurari wannan zaya kare shi kuma zai masa amfani. Sannan da farko in dai baka yi mana subscribe ba don Allah ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Wani bayani nake so na yi akan yadda zaka samu data daga 1 gig har zuwa 1000 har zuwa 100 kawai, sorry, zuwa 100, wanda wannan tsarin iya MTN kawai yake amfani da shi. MTN din kuma iya na Najeriya. So in dai kana Najeriya ne kuma MTN kake using, to insha Allah in ka bi wannan tsari yanda zamu karanta nan, in Allah ya yarda zaka same shi. Wani application ne wanda zamu aje muku link din application din a description, so da baya cikin Play Store. Yanzu mu shiga wannan bidiyon din gadan. Na farko in kai kokari ka downloading wannan application din, zaka duba shi a wayanka. Da sunan shi a ƙarshen nan, washi Copin Jane a gaba da Opera. So idan ka bude shi abin baya ɗaukar lokaci. Ka ga nuna ma wani shafi kamar haka, da sama ya nuna maka 460 start. So ba abin da zaka yi, ba za ka yi komai a ciki ba, sai dai ka danna start. Kar ka share komai kuma ka rubuta komai, sai ka danna start. Idan ka danna start sai nuna maka wani alama kamar, sai ka danna send. Idan ka danna send zaka ga wani abu kamar haka, yana reading message kuma yana tura ma message a wayanka. Wannan zaka cancel nashi, ko ka danna mishi always allow. In ka danna zai ci gaba da turo ma message. Gashi ne kuna ganin a sama, a message a sama yana zuwa 460. Ga message yana ta kokarin tafiya, gashi ne kuka gani shi ya nuna send 15, gashi nan dai yana ta kan tafiya. So wannan shine tsarin data yake tura maka. So kai dai ba za ka support wannan abu ba, sai ka tabbatar da ya kai kamar 60 minutes, wato kamar awa ɗaya kenan. Yanayin dai yanda kake son data ya faru, yanayin awowin da zaka bar shi. Amma in ka bar shi ya kai awa ɗaya, zaka iya samun 1.5 gig ko kuma sama da haka. Kar dai ka support wannan message ɗin, ka tsaya ka bar shi ya ci gaba da reading haka. Zai ci gaba da turo ma message. In message ɗin kaga ya tabbatar da message sun shiga kamar message kwaya 1000, sai za ka iya stop na shi. In ka stop sai ka koma ka duba, sai ka je ka duba data naka, za ka gani yadda datan zai kasance. Okay, ba zan minimizing, can zan duba data ku gani. Wannan number da za ka duba data shine *131*4#, sai ka danna kira. Idan na kira za ka gani gashi, kaga data da ya shiga data 3.24. So in kai haƙuri zaka bar wannan message din ya ci gaba da shigowa, zaka gani wanda yanda abin zai kasance. Zai kai ka data ka har 1000, daga 100 zuwa 1000, yanda zai tsaya kenan. Yanayin dai yanda kai haƙuri wannan abun ya ci gaba tafiya. In ya kai dai 1000 message din suka shiga 1000, to zaka samu 1.5 gig. In kuma ya wuce haka, shi ma data zai ƙaru. So wannan shine tsarin. Dan Allah kuma in ba ku mana subscribe ba, in Allah ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, saboda in duk lokacin da muka sake sabon bidiyo za ka same shi. Mun gode.